Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna ƙuncin rayuwa na marubuciya Momin Siyama, wanda yake zuwa muku a tashar Shagali Hausa TV, tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Ku danna mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda Mami ta je ta sa masa abinci ya ci ya fito zai tafi sai da ƙyanta inda Ilham za ta ɓullo yake, dan da ita ya kwana a ransa, amma kwata-kwata bai ganta ba, haka ya ja motarsa ya ƙara gaba. Yau auren su Shahid 1 week amma babu abin da ya taɓa haɗa su, amma yau Inti ta yi alƙawari sai Shahid ya kusance ta. Inti sai matse-matse take ta yi ta ci wancan ta sha wancan, haka dai ya Shahid ya dawo. Yana shigowa sai ya tsinci kansa da shiga sashin Inti. Ya shiga da sallamarsa suna yin ido huɗu da Inti ya ji wani sha'awar ta ya dawar masa abin da bai taɓa ji a kanta ba. Inti da ta ga alamun ya kamu ta je da gudu ta rungume shi, shi ma ya ƙanƙame ta. Kawai ya ɗauke ta suka yi ɗakinta. Nan wasa ya canza salo, Inti ta sha wahala sosai a wajen Shahid, don Shahid ya amsa sunan shi na namiji. Inti wahala kam ta sha shi don Shahid ya sha cizo da yaƙushi da duka amma shi ko a jikinsa. Duk da bai ji ta yi masa yadda ya kamata ba don dai maganin da Inti ta yi amfani da shi ne, da Shahid ba zai ji komai ba don ba ta da test ko kaɗan. Shahid yana tashi ya ga yadda suke da Inti nan ya tuno abin da ya faru. Ya ciro waya ya fara dukan Inti kamar an aiko shi. Yana don ubanki mai kika sa kika ja hankali na, don ubanki ni sa'anki ne, shegiya ƙazama kin sa na kusance ki. Jakar banza, sai da ya mata lilis sannan ya yi bol da ita, ya yi waje abinsa. Yana shigowa ɗakinsa ya ja tsaki ya yi toilet ya yi wanka ya fito ya zo ya kwanta. Sai ya tuno abin da ya faru tsakaninsu. Haushi ya ji sosai, amma ta wani ɓangaren ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa akan biya mata buƙatunta. Inti kuma da rarrafe ta shiga toilet ta zubar da hawaye na takaici don ta sha wahala sosai ga kuma duka mai makon ya rarrashe ta, amma duka ta samu. Haka dai ta shiga wanka ta fito ta zo ta kwanta, amma fa bata yi wankan tsarki ba. Shahid kuma ya yi alƙawari zai daure yana biya mata buƙatunta, amma ba don ya so ba, don ya sauke nauyinsa ne kawai. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Shahid yanzu ya ɗan sauko yana ɗan kula Inti. Ilham ma suna soyayyarsu da Sagir har an sa ranar aure nan da wata 3. Shahid ya shiga damuwa sosai, kullum yana cikin jinya. Yau da lafiya gobe ba lafiya, haka dai. Yau auren su Shahid wata 7, Shahid yana ɗakinsa yana kallon fix ɗin Ilham yana zubar da hawaye. Ita kuwa Inti sai kwara amai take, da kamar ba zai je ba sai dai ya miƙe ya je ya same ta duk ta galabaita. Ya ɗauke ta ya ɗauraye mata jiki. Ya zo ya kwantar da ita a gado ya ɗauko kayan aikinsa ya shiga auna ta. Duk abin da ya kamata ya yi, da ya ga abin da yake tunani ya tabbata, kawai sai ya yi sujjada na gode wa Allah kyautar da ya masa. Ya ji kalli Inti tana bacci hankalinta a kwance. Bai taɓa kallon Inti ya ji farin ciki ba irin yau, saboda ta kusa haifa masa bebi. Ya zo ya mata kiss a kumatu ya yi waje. Ya koma ɗakinsa ya ɗauki ki ɗin mota ya yi waje cikin farin ciki ya nufi gidan su Man. Yana shiga ya haɗu da Man zai fita. Nan suka tsaya ko gaisawa ba su yi ba. Ya ce, Man, albishirinka na kusa samun bebi. Man ya ce, ban gane ba, a kunwa za ka samu bebi? Ya ce, ba na son rainin wayo, a kunwa zan samu in ban da Intisar? Man sai da ya yi dariya son ran shi, sannan ya ce, Intisar fa ka ce, kai da ka ce ba za ka taɓa kusantar ta ba? Sai ya ce, so kake Allah ya kama ni na ƙi biya mata haƙƙinta? Man ya ce, to Allah ya sauke ta lafiya, amma na yi mamaki. Sai ya ce, kai dai ka sani ɗan iska kawai. Sai ya ce, sai ina na ga za ka fita? Ya ce, za ni gun madan ina mana. Sai ya ce, waye kuma? Man ya ce, waye kuwa ban da mai juwana? Sai ya ce, ɗan iska, in ka yi wasa wallahi sai in hana ka ita. Man ya ce, Allah ya wuci zuciyar yayanmu. Shad ya ce, mu je daman zan yi gun Mami. Nan Shad ya yi gaba, Man yana bin sa a baya har suka isa. Suna isa suka ga motar Sagir a harabar gidan.
Shahid wani baƙin ciki ya ji ya rufe shi. Mani kawai ya tsaya ya gaisa da Sagir, amma Shahid ko kallon su bai yi ba. Mani ya ce ango a yi haƙuri mana. Mani ya ce ango a yi haƙuri Ilham ta kira min madam mana. Sagir ya ce babu damuwa. Ilham ta miƙe ta je ta kira Juwa suka fito tare. Shahid na shiga ya yi ɗakin Mami suka gaisa ya ce a zuba mai abinci. Mami ta ce ya Intisar? Ta ce tana can ba ta jin daɗi. Mami ta ce me ya same ta? Ta ce ayya Allah ya ba ta lafiya, gobe zan je na duba ta. Ya ce to. Haka ya zauna ya ci abincinsa suka yi hira. Can anjima ya ce zai wuce. Mami ta ce to ka jira ni. Ya ce to. Ta je ta haɗa mai Inti abubuwa a food plate ta kawo masa ta ce ya kai wa Inti. Ya karɓa ya yi waje. Yana fita bai kalli inda suke hira ba, ya ja motar sai ya yi waje. Yana jin wani ƙuna a zuciyarsa. Yana isa gida ya ɗauko aiken Mami ya yi sashin Inti, yana shiga ya same ta tana cin goruba. Ya yi sallama ta amsa ta ce yaya sannu da dawowa. Ya ce yauwa. Ya miƙa mata aiken Mami sannan ya zauna ya ce ina so in gaya miki wani abu. Ya ce kin ga wannan cikin da ke jikinki, ki kula da shi sosai don ba na son abin da zai taɓa shi. Na haka ki kiyaye, kuma ki daina shan wannan maganin da kike sha, in kin ƙi kuma wallahi za ki ga abin da zan miki. Sai to yaya ga abinci na gama. Ya ce ni na miki kama da mai cin jagwalgwalanki. Ya miƙe ya koma sashinsa. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe Mami ta zo gidan su Shahid. Shahid ya je ya buɗe mata ƙofa sannan suka yi sashin Inti. Mami ta zauna suka gaisa da Shahid. Sannan ya shiga ɗakin Inti ya tada ta ya ce ta fito ga Mami ta zo. Ta fito tana oyoyo Mami na. Ta ce Mami albishirinki. Mami wallahi ina da ciki na kusa haihuwa. Ba Mami ba, ta Shahid ji ya yi kamar ya nutse ƙasa don kunya. Shahid ya ce ke baki da kunya ko wawuya mara hankali. Mami ta daure ta ce a ba ruwanka da mu. Mami tana mamakin rashin kunya irin na Inti sosai. Mami ta ce Allah ya sauke ki lafiya. Mami bata so a ce a tsatson Inti jikarta za ta fito ba, don ba su da tarbiyya ko kaɗan. Mami ta yi musu sallama ta tafi. Ana shirye-shiryen auren Ilham don saura sati guda. Shahid ko waje baya fitowa, ba ci ba sha. Inti ta rasa gane masa, kuma ya ja mata kunne akan kar ta gaya wa kowa halin da yake ciki. Su Mami sun je sun gaya wa mahaifin Ilham, ya ce su yi duk abin da ya dace, shi kam ya bi musu ita. Ba Ilham ba har su Mami sun yi mamakin irin halin mahaifin Ilham. To rana ba ta ƙarya, yau take Juma'a, a yau ne ɗaurin auren Ilham da angonta Sagir. Ana ta da hadon biki, amarya an sha kyau, amma tun wayewar gari zuciyarta take bugawa sosai. Lokacin ɗaurin aure ya zo ana jiran ango ya fito. Mahaifin ango ya turo abokin ango akan ya zo ya kira sa, shi kaɗai ake jira. Yana shiga ɗakin ya samu ango a kwance. Yana taɓa shi ya kama salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Abdul ya fito yana ta maimaitawa kenan. Abban Sagir ya miƙe ya ce yaya dai Abdul? Abdul babu abin da yake sai nuna Abba da muƙarrabansa suka shige ɗakin, me za su gani? Kawai suka ga Sagir a kwance ko motsi baya yi. Ƙanin Abba ya je ya tattaɓa shi, kawai ya hau salati domin rai ya yi halinsa. Idan biki kawai ya koma na mutuwa, kowa da abin da yake faɗa. Dan Sagir mutumin kirki, kowa sai yabansa ake yi. Haka dadin Shahid ya ɗauki waya ya kira Mami ya sanar da ita. Mami ta girgiza sosai, dan ta wawaye sosai, dan babu wacce take tunani irin Ilham. Haka aka yi ta faɗa wa 'yan biki, kowa sai watsewa yake ana tafiya gidan mutuwa. Amma har yanzu an rasa mai faɗa wa Ilham, sai Ikram ta miƙe ta ce ni kam zan je na gaya mata. Tana shiga ɗakin Ilham ta same ta cikin farin ciki. Ilham ta ce anti Ikram lafiya? Ikram ta ce Ilham Allah ya yi wa Sagir rasuwa. Ilham ta ce meye? Kafin ta ƙarasa ta faɗi ƙasa sumammiya. Ɗakin kowa ya ruɗe domin Ilham ko motsi ba ta yi, da duk an zata ta mutu ita ma. Haka aka sanar da Mami ta yi saurin ɗaukar wayarta ta kira Shahid. Shahid yana ƙulla a ɗaki da kamar ba zai ɗauka ba, sai kawai ya ɗaga. Ko gaisawa ba su yi ba. Mami ta ce Shahid ko a ina kake ka zo yanzu domin ka ceci 'yan mutane. Ba haɗu a hospital ɗinka. Ya ce to Mami. Bai tsaya ɓata lokaci ba, ya ɗauki ki ɗin motar sai ya kama hanya. Yana isa su Mami ma suna isa aka yi ICU da ita.
Shaidu ya sa kayan aiki ya shiga room ɗin. Amma wa sai gani, kawai ya ga Ilam kwance ko numfashi ba ta yi. A gigice ya wuce maimakon gaggawa. Sun shafa awanni sannan ya fito yana goge zufa. Mami da sauri ta miƙe ta ce, "Son ya dai?" Shaidu ya ce, "Mami ki kwantar da hankalinki, ta farfaɗo." Amma hankalinta bai dawo jikinta ba. Wai me ya firgita ta haka ne? Mami ta shaida masa duk abin da ya faru. Sosai ya ji mutuwar, sai dai ta wani ɓangare ya fi kowa farin cikin mutuwarsa. Haka aka fito da Ilham aka kai ta ɗakin hutu, babu wanda take kira sai Sagir. Mami ta shiga ta bata baki. Ilham ta ce, "Mami wai da gaske ne Sagir ya rasu?" Mami ta ce, "Ilham ki yi haƙuri, Sagir ya riga mu gidan gaskiya." Ilham ta sake fashewa da wani kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Haka dai Mami da ƙyar ta sa ta yi shiru. Yau satin Ilham ɗaya a asibiti don bata gama warwarewa ba. Iyayen Sagir kullum sai sun zo duba ta, amma yau za a sallame su saboda ta dawo hayyacinta sosai. Sai dai abin da ba za a rasa ba, Shahid ne ya mai da su gida. Ilham ta rame sosai, ta zama shiru-shiru kamar ba ita ba. Yau watan Sagir ɗaya, amma har yanzu mutuwar bai fita a jikinta ba. Amma kullum Shahid sai ya zo ya takura ta ci abinci. Tun ba ta sakewa, ta zo tana sakewa da shi. Sosai Mami tana jin daɗin kulawar da yake nuna wa Ilham. Yau ma haka Shahid ya shigo gidan da ledarsa ta sayayyar da yake yi wa Ilham. Ya shiga da sallamarsa. Mami ce a falo ta amsa masa ta ce, "Son har ka iso?" Ai ga can mutuniyarka sai yi da ita ake ta ci abinci ta ƙi ci. Shahid ya miƙe ya je ya same su ita da Juwa. Juwa ta ce, "Yawwa yaya, gwamma da ka zo, don ta ƙi cin abinci tun ɗazu." Shahid ya zauna ya cire abin da yake cikin ledar, kaji ne a ciki da kayan maƙulashe. Ya ɗauki ɗayan ledar ya ba wa Juwa ya ce ta kai wa Mami ta amsa ta wuce. Tana wa Ilham dariya. Juwa ta je ta kai wa Mami ta ce, "Gashi in ji buro." Mami ta ce har da mu abin mai jinyar. Juwa ta buɗe kaji ne guda biyu sai kayan maƙulashe su ma. Mami ta ce, "Allah ya sa abin da nake hasashe ya tabbata." Da na fi kowa jin daɗi sosai. Juwa ta ce, "Insha Allah zai tabbata don wallahi sun dace." Shahid ya yanko nama ya miƙa wa Ilham a baki. Ilham ta ƙi buɗe bakin. Shahid ya ce, "Ko ki buɗe bakin ko wallahi kin san." Shahid ya ce, "Ko ki buɗe bakin ko wallahi kin san sauran." Ta san halinsa sarai, ta buɗe bakin ya sa mata da ƙyar take taunawa saboda kallon da yake mata. A haka yake bata har sai da ya ji ta yi gyatsa sannan ya batta. Shahid ya ce, "Ilham ya zancen soyayya ta a gare ki. A wanda kika ƙi ni saboda shi yanzu baya raye ko?" Ilham ta tashi a guje ta yi ɗakin su. Mami ta ce, "Lafiya?" Ilham, amma ina har ta kai ƙofa. Mami ta ce, "Kai son me ka yi wa ɗiyata ne haka? Kasa take jin kunya ta haka." Shahid ya so su ƙeya ya ce, "Mami gaskiya na dai ina son Ilham, amma da na ga tana son Sagir shi yasa na haƙura." Mami ta yi godiya da Allah ta ce, "Alhamdulillah." Shahid, abin da na daɗe ina jira kenan. Yanzu ta amince ne? Shahid ya ce, "Ai maganar muke yi ta miƙe ta gudu." Mami ta ce, "To sai ka bi ta a hankali, ka ga har yanzu mutuwar bai fita a jikinta ba." Haka dai suka yi ta hira. Shahid ya tafi hospital ɗinsa don yana da operation. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.